a yi ƙauna. Boyewa yan mata sai kiyo tunani dan ni ma kam ina tunani ita soyayyar ana yin ta in dai har za a yi nishadi kuma ni din duk nishadin ta ni kan baya ruda ni. Yan mata sai kiyo tunani dan ni kan ba na san kulaki ita soyayyar ana yin ta amma kuma ba a dole ba in dai har za a yi a dole to lallai ba a dacewa ita karya ba ta daurewa yan uwana sai ku dubawa. Ita soyayya akwai kulawa ga masoyi ba a boyewa kuma sannan ba ta duba yaro hakan nan ba ta duba babba in har za a yi ta gaske soyayya amana ce a zuciya fa sirri ce yan mata. Ni na san ke kina so na amma kuma ba ki burge ni wallahi ba na so ki tutu shi yasa ma nake faɗawa duk mai rai ai yana da buri ke kuma baki yau tunani ba na faɗa miki ai na ki dini. Yan mata ni ki gale ni fa soyayya ba shirya ba ita soyayya ana yin ta kuma in har za a yi ƙauna. Abin nufi na ba wai dan dai ki zo ki cutu ba soyayyar da babu kauna ni kauna ce ba za ta yi daɗi ba in soyayyar ta dole ce daga nan ma za a kulla gaba ita soyayyar sa mai haƙuri dan ni kan ba na jurewa. Kuma sannan har a bata ma fabri ba sai yawan kunci ni ba na so kina yi na soyayya ta a zuciyar ki yan mata rayuwa ana dubawa abin da ke zuwa da dawowa ba a so ana sabawa. Aka ce miki waye kike so kika ce mi suke ilahi din dai shi din dai a zuciyar ki yan mata. Sai ki canza tako don soyayyar ki ban iyawa soyayya ba zan iya ba in har ba za a yau ta kauna ba. In har na yi zana tuta kaina soyayya ba zan iya ba in har kika ce ni kike so ni kan ba za ki min daidai ba ni ilahi da a ce ina kaunar ki ni kan ba za na ɓoye ba. Hankalinki ya kauce shi yasa kike ta yin babatu